za a manta da matsalar wutar lantarki nan da shekara ɗaya. Najeriya ƙasa mai ɗauke da zunzurutun mutane miliyan 210 na rasa damammakinsu sakamakon rashin wutar lantarki. Kuma fa an kirga tashoshin wuta da zai samar da ƙarfar wutar lantarki da zai kai megawatt 13,500. Amma kuma duk da haka 4,500 ne na 'yan fawa ke leka lungu da sako gidaje da kamfanonuwa da kasuwannin ƙasa. Kaga kuwa tabbas dole miliyoyin 'yan ƙasa su kasance cikin duhu. Ba zama cikin duhu bane kawai matsalar ba, wannan gibin wutar lantarkin yana hana manyan masana'antu katakus, wanda hakan ya kawo cikas ga ci gaban bangarori daban-daban na ƙasar, musamman ma bangaren tattalin arzikin Najeriya, noma, ilimi, kiwo, lafiya da tsaro da sauransu. Ga bangarorin da za su fi moran wannan shirin. Masana'antunmu na durƙushewa saboda rashin wutar, wanda hakan yana ɗaya daga cikin dalilan rashin aiki da kuɗin shiga da karayar naira. A yanzu za mu fara ganin farfaɗowarsu a shekara ɗaya tal, inda za su tsaya da kafafunsu kuma su jawo masu zuba hannun jari da ƙirƙirar aikin yi kusan 100,000. Makarantunmu da ke fama da koma baya a ɓangaren ƙarancin fasahar zamani, sannan makarantunmu da ke fama da koma baya a ɓangaren ƙirƙirar fasahar zamani su ma za su farfaɗo ta hanyar samun isassun kayan aiki da fasahohi, wanda in babu wutar lantarki ba za a iya cin moriyarsu ba. Bangaren kiwon lafiya, wanda ke dogaro da injinan janareto masu shan man diesel mai ɗan karen tsada, wanda hakan yana ƙara tsawon kuɗin kiwon lafiya da haɗa magunguna, za su dawo da ƙarfinsu na aiki da sabbin fasahohin ceton rai masu rahusa. Baya ga wannan, shi kansa aikin wutar lantarki wani ginshiƙi ne na samar da kyakkyawar makoma ga tattalin arziki, domin idan akwai tsayayyar wutar lantarki, 'yan kasuwa za su iya yin ƙirƙire-ƙirƙire da zai ba wa ƙasar mu daman takara da ƙasashen duniya ta fannin ƙere-ƙere da samar da tattalin arziki, wanda zai iya ƙara shi daga 2% zuwa 10% na kuɗin shigar ƙasa, duk a nan da shekara ta 2030. Bangaren manoman zamani mai dogaro da fasahan ban ruwa da wuraren ajiye kayayyakin abinci ba tare da sun lalace ba, shi ma ya dogara ne da samun isasshen wutar lantarki. Kenan idan wannan shirin ya tabbata, ba kawai manoma ne za su gwangwaje ba, ilahirin ƙasar ne za ta samu tabbataccen wadatar abinci don kore yunwa daga biliyoyin gidaje. Kafofin samun bayanan sirri da na zamani da ke fuskantar koma baya, wanda ke kawo illoli ga matakan tsaron ƙasa sakamakon rashin wadatar wutar lantarki. Matsalolinsu za su zamo tarihi. Za mu horar da ƙwararrun cikin gida tare da musayar fasaha don tabbatar da ɗorewar wannan aiki na dindindin da ƙarfafa 'yan Najeriya don kula da makamashin ƙasar su kansu a nan gaba. Mahimmancin aikin Siemens ya wuce a gidaya shi da yatsun hannu, lambobi ko ƙididdiga. Gara mu kira shi da shaidar farko da zai nuna ko an samu kyakkyawar shugabanci da gaskiya a Najeriya. Aikin Siemens Nigeria ba kawai inganta ababen more rayuwa ba ne, aiki ne da ake fatan ya kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki na dindindin. Wannan aiki alama ce da za ta iya nuna mana ko an samu sabon fata a Najeriya da gaske. Idan ya tabbata an samu kuwa, to lallai Najeriya ta tashi daga tsohuwar Najeriya zuwa sabuwar Najeriya.